samu akwai wata rijiya na rijiyar kusugu ka dan tsaya ka dan ƙara ruwa ka ɗiba da bismillah ka sha da bismillah. Nagode. Allah sarki je ka. Nagode. Ai yaro. Hakka. Yau wannan ka hito kai ɗaya. To Allah dai ba da nasara. Ai bari in koma. Mango. Mango. Har wannan tafiya haka cikin ruwa ka. Kai me ka zo yi a nan gudun me kake ka ba hankali. Kai. Kai me? Ban san me zan ce tunda ni ban san me nema kuma ban san me kake so a gurin kuma ka ki ka gaya min abin da kake so a gurin. Ba na gaya ma ba. Wannan daji ba a shigo shi a zauna lafiya. Wannan dajin ba a shigo shi mutum ya fita lafiya. Wannan dajin dan adam irinka ba sa shigowa su fita lafiya. Wannan dajin namu ne na isko kai. Amma bawan Allah da ka san dalilin da yasa na fito daga gida na taho dajin nan ba za ka kawo uzurin.